Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi bayani ne a kan yadda mutum zai cire watermark kamar irin su kayan master. Mutum sai ga ya gama gyare-gyarensa amma wajen cire watermark sai ya ba shi wahala. To insha Allah yau za mu yi bayani a kan wani application. Kana da hanyoyi biyu ne. Na farko akwai application, na biyu kuma shi ba application ba ne, shi kansa application ne amma kuma za ka sauke wani kala. Amma gaskiya yanzu za mu yi bayani ne a kan na application daban. Da farko za ka shiga cikin Google Play Store haka, sai ka danna wajen searching, sai ka rubuta watermark, remove watermark, sai ka shiga na biyun nan, wannan na biyun. Yawwa, idan ka shiga haka, sai da yake ni na yi installing sa, in ka yi installing sa haka, in ka ya gama installing sai ka danna open, zai buɗe. Sai ka bari sai ya gama wannan abun nasa, bari mu ɗan jira ya gama. Misali, yawwa yanzu ya gama, bari ya shiga sai mu gwada. A nan select video, select image, my gallery. To mu da yake bidiyo ne sai mu taɓa wannan select video. To a nan suna gwada ma ne za ka sa watermark ne ko za ka cire. In za ka cire ne sai ka danna remove watermark, in kuma za ka sa watermark sai ka sa add watermark. Shi ma insha Allahu add watermark za mu zo mu yi bayani yadda mutum zai sa watermark nasa na kansa. Yanzu dai tukun bari mu je mu ga yadda ake cirewa. Idan ka yi haka sai ka danna my gallery, bari mu ɗauko akwai wani bidiyo. Yanzu ga wannan, yawwa. To kun ga watermark a nan, ga shi nan kun gan shi watermark. To yanzu ya za a yi cire wannan watermark ɗin ya zama kwata-kwata babu shi, bidiyo na ya zama normal guarantee. To abin da zan yi shi ne wannan abun da aka sa sai in jawo shi haka, sai in ɗan rage shi haka, sai in zo in rufe daidai wajen. Idan na rufe daidai wajen na gyara komai ya gyaru, idan na yi haka sai in zo in taɓa nan saman nan kamar setting, wajen da aka rubuta saving, sai in danna save as new override, sai ka yi haka. Da yake ni ɗin ɗazu na cire watermark ɗin. To yanzu idan ya gama processing, yawwa, to yanzu ya gama cire watermark. Bari mu shiga mu gani. Sue is a social platform that puts the content creators first. Everyone is a content creator. Bari mu je. Yawwa yanzu ya gama, sai mu fita. Idan ka gama sai ka fita haka, sai ka shiga gallery. Idan ya gama haka, yawwa, bari mu shiga. Babu shi a nan kwata-kwata. To haka za ka yi ka cire watermark, in ma na kayan master ne, in ma na Viva Video, kai duk wani application inda bidiyo ne ko photo, yanda za ka yi ka cire kenan. To a nan za mu dakata, sai dai mu haɗu a shiri na gaba yanda kuma za ka